Bidiyon mun namu na yau zamu muku bayani ne yadda zaka yi transfer USDT daga OKX zuwa Binance. Farko ka shiga cikin OKX ɗinka ka taba access, akan access ka taba withdraw. Idan ka taba kan withdraw ka taba withdraw crypto. Nan za su baka damar crypto da zaka je ka yi withdrawing. Already kun riga da kun sani USDT ce zaka yi withdrawing. In ka gane ta akan farkon board ka taba ta, idan ba gani ba kai searching. Idan kai searching zaka yi searching kan wani network ne zaka yi withdrawing inta daga OKX zuwa Binance. Ka zaɓi network za su baka masu dama suna nan tiyarar da dai sauransu. Wanda duk ka zaɓa ka shiga cikin Binance ɗin ka taɓa access ne ka taɓa deposit. Idan ka taɓa access ka taɓa deposit already ka riga da ka san da cewa OKX dala ce zaka yi withdrawing. Idan ka taɓa shi ma kan dala nan shi ma yana da network inda zaka iya yin withdrawing daga can zuwa nan. Ka diba network inda ka sa can shine zaka zuwa nan ka kwashi address ne wanda zaka yi deposit din. Idan ka yi kwashi address ne kai copy ne ka koma can cikin OKX ɗinka ka yi posting ne. Idan ka yi posting ne already suna ne zai hito. Idan bai hito ma dai ka riga da ka san da cewa shi annan shi a can. Ka sa amount in abin da zaka yi withdraw. Idan ka sa amount in abin da zaka yi withdraw sai ka taba continue, sai ka taba confirm. Idan ka yi confirming cikin funding zaka turo su ko kuma cikin spot trading ko kuma cikin trading zaka turo su. Idan cikin funding ne ka taba ka yi confirm, sannan nan ka yi confirmation na ita kudaden nan. Zaka ga features in OKX suna da dama waɗanda zaka yi amfani da suwa ka yi withdrawing ɗinsu. Ya danganta da yadda za ka yi, amma dai abun yana da sauki. Kada ku manta ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabon bidiyo da zaman ɗora. Already da zarar kai withdraw ɗinsu za ka jira minti guda ko minti biyu, ya danganta za su sauko kuɗaɗe.